Barka da zuwa tashan Muryar Arewa TV. El-Rufai gwamnan Kaduna ya bayyana baƙin cikinsa na yadda mutane suke wa kallon duk wani gwamna suke masa kallon ɓarawo. Gwamnan ya bayyana hakan yayin da 'yan jarida suke masa tambaya, nuna alhininsa da rashin jin daɗinsa a game da wannan batutuwan da mutane suke faɗa a game da gwamnoni na Najeriya. Gwamnan ya fito kuma ya bayyana ƙarara cewar jam'iyyar APC ta gaza wurare da yawa, da bakinsa ya ce tabbas sun gaza. Har yake cewa da Allah suna masu ba da haƙuri a yafe musu alƙawarurrukan da suka ɗauka. Tabbas ba su cika ko da guda ba. Gwamnan ya nemi mutane na jiharsa da su yafe masa bisa alƙawarurrukan da ya ɗauka, kuma ya nuna gazawar jam'iyyar APC ƙarara. Gwamnan yana bayanin haka yayin da manema labarai ke tambayansa. Ya ce abin takaici ne yadda mutane suke musu kallon ɓarayi. In ya tuna haka yana jin baƙin ciki. Gwamnan ɗaya tilo dai shine tak tilo da ya fito ya bayyana hakan, yake nuna kuma cewar lallai tabbas jam'iyyarsu ta APC ta gaza, yayin da ba a samu wani gwamna da yake yin haka ba a cikin gwamnonin APC gabaki ɗaya har zuwa kan shugaban ƙasa. Wannan babban al'amari ne da yake ba mutane mamaki matuƙa. Hakan kuma ya biyo bayan maganan da shi El-Rufai ya yi, wanda ya jawo cece-kuce da kuma abubuwan ban mamaki, kamar gwamna da kansa kuma ya fito ya ce lalle sun gaza a kuma Najeriya. Ya zama babban abun mamaki wadda El-Rufai ya furta, kuma yana neman yafiyar mutanen. Gwamnan da ya ƙara da cewar lallai iya bakin ƙoƙari suna yi kuma za su ci gaba da yi, amma dai gazawar dai ya fito ya tabbatar da ita. To wannan dai shine abun da ba a taɓa yi ba a Najeriya, mutum ya fito da kansa ya ce ya gaza, ko kuma ya ce jam'iyyarsa ta gaza. Hakika El-Rufai ya kafa wani tarihin da babu gwamnan da ya kafa shi a faɗin ƙasar nan gaba ɗaya.